Wannan gaskiya kun sha wahala da yawa. Tsutsun soyayya. Nan duk yin wanda Wai ake tsaya ni tambaya zan yi. Na ga sai hannu baka hannu kware kuke yi. Aiki ne ya zafi na gama gari. Ko kada mu ba. Kwamedin nan akwai wahala. Tsutsun soyayya. Wai me zaka ce a location din nan? Wani location sai dai alhamdulillah mu ci mun gode ma Allah. To ubangi. Aiki na tafiya yanda ya kamata amma wannan jin jiki ba. Shi yasa na ga fama ake. Ko kare yawon ba. Hajiya sunanki na ga hicin biredi kike yi da me wannan a hannunki Wannan ake rasha ce. Hajiya. Lage. Hajiya. Ki samu wancan. Je ka uzun Yahuza ka ce baka. Aisha me zaki ce? Yahuza. Allah. Allah ya Aisha. Ni ce nake tushe da biredi. Da me? Kar ki damu lokaci ne. In ki ganda kika zama wata ba zaki ba. Aisha ga miki gaskiya. Ni ce nake tushe da biredi. Aisha jibi ke Rahama Sadau ma ta shafi wahala fiye da haka in ma gaya miki gaskiya. Bari ma Jamila ta gudu. To kin ji ma Jamila na gudu. Jamila ta gudu. Jamila na gudu ta taba zuwa aka bata dan wake ba manja. Ya ma sunanki? Fatiwa Shako? Ban ji ba. A bari na ƙoshi tukun. Ya dan ba mu 20 ma. Dan Allah fa. Kai, ka gani da Allah ya ranna wallahi tallahi. Ya kamata a ban zoban nan taba. Allah ya ranna ku ji dadin ku. Yawwa. Ni ma Ka hada da wannan. yawwa hada wannan. Kai amma na ji daɗi fa. Ba su 500 din su kawo an su